kana ji na? ina jin baka labari. Na mutumin nan nawa. Ina jin ka. Ni za gan ina so samun bari ya kamar mutumin jini. Wannan Allah za gan shi? Shi da kamar na Allah. Nan kuma mutumin jini ne ba. Continue. Wani shi ne kanin su. Mutum ya baka sani ba. Akwai labari. A ba mu. Wata makociyar budurwarmu. Na'am. Na zagaya domin yaɗa manufata. Da ko sai naga ta nufa hanyar banɗaki da kwai a hannunta. Abin sai kulle min kai. Amma mutum ya aure ba ko? A ni ban taɓa yin aure ba. Ha ba. Ko yara ne. Ina abun nan ba lau sani ba. Ko? Yi. Ai wato budurwa in ta cika tana yi. Shi kwan? Yi. Ai, kamun mutumin ce. Ban gane ba. An wata yin bi? No, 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 no.